Bismillah. Aisha Abubakar, wacce take mai shekara 38, ita kuma sabuwar unguwa kwatas da ke karamar hukumar Rimi ta jihar Katsina. Ta ba wa 'yar kishiyarta wacce take mai suna irin nata Aisha Abubakar 'yar shekara hudu guba a cikin abinci a lokacin da ta ga babu kowa a gida, an ban mata yarinyar a hannunta domin ta kula da ita, kuma ta yi bayani cewa ita ta saka mata maganin bera a cikin abinci, kuma yarinyar na an kai ta asibiti domin a yi mata magani, amma rai ya yi halinsa. Aisha Abubakar. Ko me ne ja ra'ayinki a kika sa wannan biyar kishe taki guba ta ci a cikin abinci? Allah mai a lokacin da za a aure ta sai da aka sake ni. Na'am, ki da ƙarfi ne. Lokacin da za a aure ta sai da aka sake ni. Lokacin da za a aure ta shine aka sake ki? To wannan abin kika rike a zuciyarki? To sai aka yaya? Gashi ana tuhuma ki cewa kin sa wa wannan yarinya mai sunanki Aisha Abubakar guba abinci. Me zaki ce? Tsotse ne Allah mai ai haƙuri ni yanzu. Ya aka yi kika yi? Ai mun san da tsotsayi. Ya kika yi ki wa masu kallo bayani? Yaya al'amarin ya faru? Kuma me ya ja ra'ayinki a kika yi wannan aika-aika? Me kike so ki cimmawa da wannan abu da kika yi? Lokacin da aka ban mana yarinya, za mu ci abinci tare mu hudu. Sai na ebo na zuba gabanta. Me kika ɗebo? Me kika ɗebo? Ita shinkafa bera. Shinkafa bera? Ko hudu kika ce suwaye sauran? Da Mafa'ula, da Ibrahim, da Aisha, da ni Aisha. ‘Ya'yan waye? ‘Ya'yana ne. Baki tunanin ko su ma kasu ciwo gabanta ba? Inda kika sa gubar? Ban yi tunani ba. To daga nan sai me ya faru bayan ta ci abincin ita yarinyar da kika sanya mu? Sai ne mata wanka. Ci gaba ku daga mana da abin faru ha. Ka saki cikin ki magana kawai. Ta yanda al'amarin ya faru. Shikenan. Da kika yi mata wanka sai aka yaya? Ya aka yi har aka kai ga rasuwarta? Sai na tafi aka yi man waya mamu ba ta lahiya. Sai na tafi. Ina? Jibiya. Kina jibiya duk lokacin da aka yi waɗannan abubuwan har da rasuwarta ba kya? Yaushe kika samu labarin rasuwarta bayan kin tafi jibiya? Kwana na uku da tahiya he mai gidan ya mana waya. Ya ce in taho Aishar ta rasu. Kin ce lokacin da za a auri mamata an sake ki, to ba a maido ki bane? An maido mu. To amma me ya sanya kuma gashi an maido ki baki haƙura ba har kika sanya ma yar ta guba? To ya aka gane cewa ke ciki? To ranka da ni dai ban san yadda aka gane ba. To yanzu da kika sa diya ainihin kasara ko kuma kashe ta, to wace manufa kike so? Me kike so ki cimma da haka? Ta tare miki wani abu ne yarinyar? Allah ya tare min komai. Haka nan. Da kuke gani wanda ake zargin shi da laifi na sata da garkuwa da mutane, kamar yadda kuke gani, Ibrahim Kasim mai shekara 22 dan unguwar ko in ce layin Sokoto a Makera da ke Huntuwa, ya haɗa kai da mutane da suke sata da garkuwa da mutane. Aka saci ƙanwarsa wacce take mai suna Asiya Kasim mai shekara 6, ƙanwarsa ce, ubansu ɗaya. Ya shirya da wasu mutane waɗanda suke 'yan ƙungiya ne na satar mutane. Aka sace wannan yarinya, aka tafi da ita a jihar Zamfara, ƙaramar hukumar Talatan Mafara, kuma shi ya ba da duk wani labari na yadda za a yi a karɓi kuɗi a wurin mahaifinsa da nambar wayar mahaifinsa, inda su waɗannan abokan sana'arsa suka nemi a ba su kuɗi zunzurutu naira miliyan 10 domin su saki ita wannan yarinya.
wannan laifi kamar yadda na gaya muku an aikata shi ne a cikin watan afrilu na wannan shekara, wajen kimanin wata 7 ko 6 da suka wuce, amma ba mu haƙura ba, muka ci gaba da bincike kuma Allah ya ba mu nasara, muka gano cewa wannan laifi na cikin gida ne ya aikata, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama shi, kuma ya yi bayani da bakinsa cewa shi ya yi duk abin da ya yi da wata wacce ake kira Murja, budurwarsa ce, aka je aka aikata wannan laifi.